mai bayarwa da mai cinsa, domin da yawa sanadiyar wannan musulmi suka zamanto ba sa amfana da wannan. A bisa misali, a cikin wannan tsarin an ware ma wata jiha daga cikin jihohin arewa mai yawan musulmi, mutum an ware biliyan biyu cewa za a raba shi. Ƙungiyar 'yan kasuwa gabaki ɗaya suka ce ba za su karɓa ba saboda akwai riba, suna gudun la'antar Allah. Aka samu wata jiha daga jihohin kudancin Najeriya wanda suke su ba ruwansu, suka zo suka karɓi wannan kuɗin, suka kwashi kuɗin nan suka je suka yi abin da suke so da shi. Daga baya suka rubuta takarda zuwa babban banki cewa ba za su iya biya ba, saboda haka a yafe musu. Sun zo sun karɓi kuɗi wanda ya kamata a ce na musulmi ne, sun gina kansu sun gina ƙasarsu, ba su biya kuɗi ba, ballantana kuɗin ruwan. To irin wannan an daɗe ana yi shekara da shekaru, har yanzu Allah ya kawo mana faraj, Allah ya kawo mana mafita, aka sami yadda musulmi za su karɓi wannan tallafi daga dukiyar al'umma, daga dukiyar ƙasa, su samu su ma su gina kansu, su kafa tattalin arzikinsu. Babu lokacin da muke buƙatar sa irin yanzu, saboda tattalin arzikin ƙasashe jihohin arewa ya karye, talauci ya yi katutu a jihohin arewa. Ba za ka kamanta talaucin da ake a jihohin arewa da jihohin kudu ba. To wannan al'amari da aka samu, wato a fatahi ne da nasara da kuma taimako da agaji daga Allah jalla wa'ala. Saboda haka muna godiya gare shi, falahul hamdu fil ula wal akhirah. Allah mun gode maka akan ni'imominka. Sannan duk wanda suka yi sa'ayi, suka yi kokari akan wannan, da wanda suka fito da tsare-tsaren, da waɗanda kuma suka tsaya tsayin daka kan cewa sai an yi wannan tsarin, musamman wanda suka tsaya tsayin daka suna magana a kansa, daga fadar shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisar dattawa da 'yan majalisar wakilai. Ba zan ce da gwamnoni ba, don ba mu san wani gwamna da ya yi kokari akan wannan ba, da kuma waɗanda da irin da wato ƙungiyar majalisar koli ta addinin musulunci da suka rinka rubuta takarda, da sauran ƙungiyoyi na addinin musulunci da suka rinka magana. Allah ya san su, mu waɗansu sun yi ma ba mu san su ba, amma Allah ya san su. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya musu kyakkyawar sakamako, kamar yadda suka yaye wa musulmi baƙin cikinsu, Allah ya yaye musu baƙin cikin duniya da na lahira. Allah ya kamar yadda suka yassare ma musulmi al'amarinsu, su ma Allah ya yassare musu al'amarinsu a duniya da lahira. Muna roƙon kuma Allah maɗaukakin sarki ya ƙara taimakon al'ummar musulmi, ya yaye mana dukkan baƙin ciki da muke ciki. Wannan tallafi da ake bayarwa, kada mutum za a bayar da shi ta hanyar bankunan musulunci ne. Bankunan musulunci da muke da su a wannan gari su ne bankin Jaiz da bankin Taj da bankin Sterling, wanda suke da taga. Waɗannan bankuna na musulunci ta hanyar su za a samu wannan tsari wanda yake akwai sharaɗai da ake so a kafa. Mutane a je a duba a cikin fejin yanar gizo-gizo na babban bankin Najeriya, a ga tsare-tsaren da ƙa'idodin da ake so a cika, a yi ƙoƙari a cika su, a je a nemi wannan al'amari don a samu sana'a. Mu daina yara waɗanda suka gama suna yawo da kwali suna neman wanda zai ɗauke su aiki. Ga dama ta zo wanda ku ne za ku ɗauki aiki, ba kai za ka nemi wanda zai ɗauke ka aiki ba. Idan aka baka ka kafa sana'arka, ko ka kafa masana'antarka, ko ka kafa harkarka ta kasuwancinka, kai ne za ka rinka neman wanda za ka ba mu aiki, ba ka rinka yawo